بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya yarda za mu ci gaba da karatunmu na Arba'una Hadith wanda muke gabatarwa a duk sati. Za mu tashi hadisi na 21 al-hadith al-hadi wal 20 an abi amr wa qila abi amrat Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu qala قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم. الحديث الحادي والعشرون حديثنا 21 an abi amru an karbo daga baban amru wakila wasu malaman suka ce abi amrata shine abi amrata bin sufyan bin abdullahi al-thaqafi dan sufyan dan abdullahi dan kabilan banu thaqifa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala yace qultu nati ya rasulullah ya ma'aikin Allah kulli fil islami qawlan ka gaya mu wata magana muhimmiya wacce take cikin musulunci, ma'ana ka gaya min wata magana a musulunci. La as'alu anhu ahadan gairak, wanda maganan nan ba zan tambayi waninka ko ɗaya da ita ba. To yana ɗaya daga cikin hikima ta sahabbai wanda suke yi, za su zo su tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah a addinin musulunci menene kaza. Daga ciki yana ɗaya daga irin wannan karatun da muka yi a baya, wani sahabi ko kuma wasu sahabbai so uku suka zo suka ce ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zahaba ahlud dufuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yusumuna kama nasumu wata saddakun bi fuduli amwalihi. Yace ya ma'aikin Allah, mutane masu kuɗi sun tafi da lada, mun rasa lada da suke samu. Mutanen nan suna yin sallah irin yadda muke, suna yin azumi irin yadda muke, amma suna yin sadaka da rarar dukiyarsu, mu ko ba mu da dukiyar da za mu yi sadaka da ita. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da su, ashe ubangiji subhanahu wata'ala bai sanya muku abin da za ku dinka yin sadaka ba kuma? Sai ce da su, ku saurara. Ala kulli tahmidatin sadaka wa kulli tahlilatin sadaka, har gudun da zai cewa yake cewa wa fi budu'i ahadikum sadaqatu. Sai ku saurara ku ji, ai ka ce alhamdulillah, Allah zai baka ladan sadaka. Ka ce la ilaha illallah, Allah zai baka ladan sadaka. Yace a gurin kusantar iyali, mutum ya je kusanci iyalinsa, shi ma Allah zai ba shi ladan sadaka. Sai sahabban suka yi mamaki suka ce, ya rasulullahi ayati ahaduna shahawatahu fa yakunu fiha ajrun. Ya makin Allah abun mamaki, yanzu ɗayan mu zai kewa sha'awarsa kuma ya zamanto an ba shi lada a ciki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da su, to me kuke tunanin da zai je ya sanya ta a cikin wurin da Allah ya haramta masa? A kana alaihi wizrun, zai kasance yana da zunubi ne? Ma'ana mutum ya je zina, zai yana da zunubi? Kaga amsa ɗaya yana da zunubi. Yace to haka za idza ja'ala fil halal, idan ya sanya ta a cikin to wannan ba wai yana nufin cewa sun daina ayyukan musulmi. Bayan aikin ka na farilla sai ka ji zuciyarka tana buƙatar a ƙara ɗora ka akan wani aiki wanda zaka keɓanta da shi.
to shi ma abin da wannan sahabi shi abi amrata sufyan bin abdullahi al-thaqafi ya tambaye sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya min wata magana muhimmiya a musulunci wacce ni ba zan ƙara tambayar wani ka akan ta. Qal sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da shi kul amantu billah, ce ne nayi imani ga Allah, fin mustaqim, sannan ka tsayu akan haka, ma'ana sannan ka samu istiqama. Wannan magana da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tana ɗaya daga cikin jawami'ul kalimi, ma'ana matattarin zance. Maganan nan kul amantu billah da annabi ya faɗa ta kunshi abubuwa masu tarin yawan gaske. Mun sha faɗa addinin musulunci yana da mataki guda uku. Akwai maqamul islam, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. Maqamul islam shine duk abin da Allah subhanahu wata'ala zai ce farilla ne na zahiri, to wannan maqamul islam ne. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala zai ce maka haramun ne na zahiri, to wannan maqami ne na islami, matakin musulunci ne, shine mataki na farko a addinin musulunci, wanda ko yanzu mutum ya shiga musulunci da wannan matakin zai fara. Sai abin ya zama masa jiki, shine daga cikin ayyukan umarni yin sallah. Babu wanda za ka gana sallah a ce ba a gan shi sallah, ba a ce sallah yake yi ba. Babu wanda za a gan shi yana yin tawafi a ko ya je aikin hajji a ce wancan aikin hajji ya ce, ko kuma a ga mutum ya ɗauko dukiya ya ce zakka zai ba a ce, duk wannan aiki ne na zahiri. Sannan kuma daga cikin ayyuka na haramci a zahiri, shan giya, caca da dukkan nau'in da yake sabo ne na zahiri, to wannan maqamul islam duk ya haramta su. To sannan sai ka ƙara gaba, bayan aikin ka ya riga da ya zama jiki, ka kaurace wa duk wasu ayyuka na zahiri, to ka sani akwai wasu ayyuka su kuma waɗanda suke bayan zahiri, shine ayyuka na zuciya, shine batininka. Shi kuma wannan zuciya ce ake tinkararta, shine imani ga Allah. Shi kuma kana koma yin imani ga Allah, ba wai kawai na yi imani ba ne kawai, akwai wasu ayyuka wanda sai idan sun tabbata a tattare da kai, to sai zama to ka taka maqamul iman. Allah yana gaya mana larabawa da suka zo suke gaya wa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin alqur'ani, qalat al-a'rabu amanna qul lan tu'minu wa lamma yadkhul iman fi qulubikum. Larabawa suka zo suke ce da shi, ma'ana larabawan ƙauye suke ce amma akin Allah mu fa mun yi imani. Sai Allah ya ce ku daina cewa kun yi imani, saboda shigowa wannan maqamul iman din ko ba har yanzu ba ku ƙaraso yi bace walam ma yadkhul iman fi qulubikum, ce har yanzu nan imani bai ƙaraso cikin zuciyarku ba. Kawai da ku ce kullu aslamna, kawai ku ce ya rasulullahi mu ba mun musulunta, muna maqamul islam ne, mun sallama maka. Saboda menene? Shi maqamul iman shine maqami na nutsuwa da Allah, wanda duk wani motsi naka kawai kana jin kana tare da Allah. Shi kuma a nan gurin akwai ayyuka wanda yake shi zuciya ake tinkara. Na farko za ga mai irin wannan ba abin da ya saka a gaba fiye da yaƙi da riya. Zai yi aiki, zuciyarsa yake kallo, shin aikin nan da nake yi, shin zuciyata me take, me rabanta a ciki. Idan kana bautawa Allah, kana zuwa sallah akan lokaci, sai wata rana ka gaba ka zo akan lokaci ba, sai kai je kake jin kunya, yanzu mutane za su gani yanzu kowai yi sallah ta a gida don kada mutane su ga cewa kada su ce ban samu jam'i ba. To wannan ibadar da kai ta ba duk ba Allah kai wa zuciya ka kai wa, kuma ka nemi nauyin gindi ne a gurin mutane don su yabe ka. To kaga wannan riya ce ta shiga. Sannan ko kuma ka ga mace tana aiki tukuru, tana yi wa mijinta biyayya, rana ɗaya wani abu ya faru ta ce duk irin ayyukan da nake ma, kaga ta yi ne don shi ya kalla, ba ta kalli Allah a cikin aikin ba. Shi mai yin imani duk irin aikin da zai yi kawai yana yi ne don ya samu nutsuwa ga Allah, bai yi don halittar wata halitta ta yi bishuwa ko ta gode masa ba.
Allah yana gaya mana cikin alkur'ani ko kissa sayyidina Ali ko gidan iyalin sayyidina Ali karramallahu wajhahu yake cewa inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Mu duk abin da muke muku muna yin don Allah ne, ba mu bukatar ku gode mana ko ku yabe mu, da yabo da zagi duk da. To idan ka kai wannan mukami shine za ka ga mutum a duniya zancensa ya rabu. Duk wanda ya kai irin wannan matakin za ka ga yana da karanta zantuka da mutane, saboda ya san duk irin abin da yake yi yana tare da Allahnsa. Abin kunya ne kana magana kai wa bawan Allah ƙarya, sai ka dama zuciyarka kawai tana kallon Allah ne, sai ka dinga jin kunyarsa. Abin kunya ne kana tare da bawan Allah sai ka yi wa bawan Allah ha'inci, zuciyarka damun Allah take kallo, sai ka dinga jin kunya, ba za ka iya ba. Abin kunya haka duk wani nau'in cutarwa za ka ƙaurace saboda zuciyarka tana gaban ubangijinta. Ittaqillaha haythu ma kunt. To shi kuma irin wannan aiki ne wanda yake tukuru, sai an tsaya an ba Allah da gaske. To sannan kana samun wannan imanin sai annabi sai ce da shi sun mastaqim, sannan ka tsayi akan wannan istiqama, shine ka tsaya akan duk abin da Allah ya ce ayi, to ya zama to kana kan wannan abu. Shine istiqama a takeici. Kuma ka gane su waye makiyanka. Inda ce makiyanka ba ana nufin mutane ba, makiyanka su biyu ne, daga shedan sai zuciyarka, daga shedan sai zuciyarka. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewar lalle shedan, inda shedan lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Ku sani lalle shedan makiyinku ne fa, kuma ku rike shi a matsayin maki, dan ta ko ta ina zai iya biye ya raba ku da ni. Sanda aka dawo daga gazwatu Uhud, sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna shigowa garin Madina, sai yake cewa da sahabbai, raja'ana min jihadi sughra wa tawajjahana ila jihadi kubra. Sallallahu alaihi wasallam, mun dawo daga yaki karami, yanzu kuma mun tinkari babban yaki, wanda duk wanda ya san me ya faru a yakin Uhud, la hawla wala quwwata illa billah. Yakin Uhud fa ana an so ma ya da rade da din annabi yi wafati, ma'ana an shahadantar da shi, sai da ta kai an kai ga matakin da sahabbai duk sun tarwatse, kowa ta kansa yake, da yawan su an shahadantar da su. Sai da Hamza an kawo da shi a wannan ranar, an masa shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho gida jikin dijjini, gudare da dama an baffasa, an jijji masa rauni sallallahu alaihi wasallam. Amma sai caye mun dawo daga ƙaramin yaƙi, yanzu mun tinkari babban yaƙi. Sahabbai wasu an ce yanke jiki suka dinga faruwa, saboda sun san la yantiqu anil hawa, ba ya furice don son zuciya, komai ya faɗa gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. To menene babban jihadi? Shine yaƙi da zuciya. Yanzu wannan yaƙin da aka yi na jihadin zahiri ne, aiki ne na zahiri. Zuciya tana shiga cike ta rusa maka shi yanzu ta rusa shi, ya zama to ta raba ka da Allah a shi. Kaga wannan shine babban yaƙi. Daga cikin irin tarko da shaidan yake hadawa mutane, shine akwai tarkon da yake kama mutum, wanda yake gaya annabi Yahaya, ina jin kamar a satin da ya wuce ma na faɗa, da yake magana da annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, dan annabi Dawud, yake cewa da shi, bayan annabi ya tambaye shi, wannan abubuwan da na ganka da su duk sarako haka da kugiya, ina za ka je da su? Sai ce ai wannan da su nake kama ayan Adamu na halakar da su. Sai ce da shi, to ga yamin da su abubuwan kaza. Sai ce ya dago masa wani, sai ce wannan, yace me ce? Sai ce alhirsu ne, kwadayi ne. Ce da shi ne na fito da babanku annabi Adam daga aljanna, shi na jefa masa. Sannan sai ya nuna masa wani abu, sai ce wannan sunan shi al-hubbuz zina, son kwalliya. Yace kaga wannan inda na kama mutum, duk wanda na kama da shi, inda na tura shi to ko kallon sa bana, na san ya tafi, bana dawowa ta kasa, na san ya tafi. Za ka ga mutumin da yake dan son kwalliya ne,
zai je kasuwa yi ha'inci babu irin ha'incin da ba zai ba don ya tara dukiya zo gyara gida, don ya tara dukiya zo sai motoci, don ya tara dukiya a wurin mata kyawawa, don ya tara dukiya don ka saka takalmi iri-iri, kayan iri-iri, duk wani abu a kuma kalli zubin halittar da Allah ya ce kai Allah bai iya wurin canza. Ya ce duk wanda na kama da wannan tarkon ko kallonsa bana ina san ya tafi. Amma ko wanda shaidan yake bibiyar su bayan ya kama su, kamar misali mutumin da ya jefa masa girman kai, to shaidan yana dawo masa don in yana tare da malaminsa zai iya cire masa wannan girman kan. Wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya ga shaidan a gefen masallacinsa, kasan shi yana ganin abin da mama gani kawai. sai ya ga shaidan in yi yunkurin zai shiga masallacin sai ya fasa sai ya dawo, sai ya yi yunkuri zai shiga sai ya fasa sai ya dawo. Annabi sai ya kalle yake ce da kai makiyin Allah mai kawo ka jikin masallaci na, sai ka ce da shi ai so nake yi na je na bata wancan mutumin sallar shi, amma ina jin tsoron wancan da yake yin bacci. Kai ya baka ji tsoron wanda yake ganawa da ubangijinsa, baka ji tsoron wanda yake yin bacci. Sai ce shi wancan da yake ganawa da ubangiji ba shi da masaniya akan bautar, kawai bautar yake yi, ma'ana bai da ilimi. Shi kuma wancan mai yin baccin malami ne, to idan na yi yunkurin zuwa an je ɓata sallar, sai na ji tsoron kar ya farka ya gyara masa sallar, sai in fasa. Sai na yi yunkurin zan je balala ta sallar, sai in ji tsoro. Shi ne annabi yake cewa nawmul alimi khairun min ibadati jahili. Baccin malami shi ne mafi alkhairi fiye da bautar jahili. To kaga in dai mutum zai dinka zuwa gurin malaminsa ko shehinsa, to zai cire masa ciwon girman kai. To shi kuma a cikin wannan ciwon girman kai akwai nau'ikan cututtuka wanda shi yake tusawa ɗan adam su. Daga cikin shi akwai tusawa ɗan adam kallon ni. Wannan da ita ni din da ita shedan ya halakar da Fir'auna. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Fa qala ana rabbukumul a'la. Fir'auna sai ya kalli kansa ya ce ni ne nan, ni kaga al'ananiya kenan. Ni ne nan yake gaya mutanensa shi ne nan ubangijinsu mafi girma. A kalmar da yake nufi idan da akwai Allah to shi ma'aikacinsa ne, yaron shi Fir'auna shi ne babba. Kaga me ya halakar da shi? Ananiya kaina. To daga cikin irin wannan tarkin akwai kallon kai a cikin ibada. Misali malami ne sai ya dinga kallon kansa, ani na fi kowa ini. Shikenan ananiya ta shige shi, ya halakar da shi, dan ya hada masa mugun tarko. Ya manta sifan Allah ne ya ara masa, ya manta da shi jahili, ya manta irin wahalhalun da ya sha. Yanzu duk wannan abubuwan da zai tafi a banza shi ya dauke shi, ya mai da kansa ba kowa bane, bawan Allah ne shi mai rawani wanda in ya mutu binne shi za a karkashin kasa. Ba kowa bane, duk wani tunkawo dai malami nake wannan maganar, ya dauki kansa duk ba komai bane. Ka je ka faɗi magana ta ilimi a gurin da ya dace, kar wani dan duniya ya sa ka kace zaka kasa faɗa masa magana da abin da kai ka sani na amanar Allah. Idan kai haka to hakika malami ka ci amanar Allah, kuma zaka ci amanar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da annabi yake cewa cikin alqur'ani al-ulama'u warafatul anbiya. Sannan mutum ya dauka duk irin aikin da zai to ya sani cewar ubangijinsa subhanahu wata'ala na tare da shi. Abubuwan da zai zama to mutum yana da istiqama suna da yawan gaske. Idan mutum ya samu istiqama to za ka ga zuciyarsa shi da ita yake fada kullum, baya hasada, baya liya, baya kyashi, baya kullata, baya jin wani abu a ransa don gilli ga dan uwansa, ba shi da komai a zuciyarsa sai dai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ke ce mutum salimul qalb. Ko da mutum ya cuce ka je kamar wannan cutar kaddara ce, haka Allah ya tsara maka maqamul iman. Kawai mutum shi ƙara nutsuwa yake a cikin lamarin Allah subhanahu wataala. To wannan shine annabi ya ce da shi kul amantu billah, kawai ka ce na yi imani ga Allah. Wannan yasa ƙarfin imanin sahabbai yasa suka zaɓi aikin Allah fiye da dukkan aikin zuciya da shaitan.
wannan yasa zaka ji malamai masana tarihi suna cewa idan ka kalli rayuwar sahabbai zaka yi tsammanin tamkar rayuwa mai daɗi tana cikin mutuwa ne, haka suke yi. Za ka ga mutum daga shi sai takobinsa, amma yana tunkarar mayakan da sun fi al'ummansa ɗaruruwan yawan gaske. Ya je a shahadantar da shi, yana shahada wani mutum biyar su ƙara shigowa su a shahadantar da su. Ana kafa wa mutum takobi ta bullo ko kuma mashi ta gaba ta kirjinsa ya bullo ta ba, ya ce fustu wa rabbil ka'aba, na rantse da Allah na rabauta. Mashi ne mai fasa kirjinsa ya fasa ta ba, ce na ji daɗi. Saboda menene? Kullu sa'ada fil maut, haka za ka kalli rayuwarsa. Duk wani arziki yana cikin mutuwa ne, ma'ana fil maut fillah. Kuma wannan maut fillah din a yanzu mu abin da muke nusantar da mutane shine ka kashe zuciyarka cikin Allah kawai, ta narke ta ba Allah. Bayan Allah ka daina zagin su, ka zauna da mutane lafiya ko suna cutar da kai ka haƙuri, dama ka Allah ya hukunta maka. Al-imanu billah aiki ne babba, Allah ka azurta mu da shi. Kuma wallahi fa innahu la yasunu ala man yasarahu Allah, abu ne mai sauki akan wanda Allah ya sauke masa. Kuma duk sanda mutum ya kai wannan matakin to daidai lokacin da sai dai ya haƙuri, wallahi dan ya daidai lokacin da ɗan duniya za su yaƙe shi kenan, kowa sai yaƙe shi, sai dai ya haƙuri. Allah subhanahu wataala kai mu wannan mataki. Allah ka yassare mana haƙiƙan imani da kai, Allah ka yassare mana haƙiƙan imani da kai. Rawahu Muslim ya rawato shi. An abi amr, an karɓo daga baban amru. Wakila wasu malaman suka ce abi amrata shine baban amrata Sufyan bin Abdullah, shine Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi, mutumin kabilan Thaqifa radiyallahu anhu. Allah ya kara masa yadda qala yace qultu ya rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, kulli fil islam qawlan, ka ga wata magana a cikin musulunci, la as'alu anhu ahadan gairaka, bazan tambayi wani ka ga ita ba. Qala sai ce kul amantu billah, shine nayi imani ga Allah, sun mastaƙim, sannan ka tsayu akan haka. Rawahu Muslim. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana, yake cewa fastaqim kama umirtu wa man taba ma'aka wala tabghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce ka tsayu kamar yadda aka baka umarni. Menene kamar yadda aka baka umarni? Shine ka bauta wa Allah irin yadda shi ya ce, ba irin yadda zuciyarka take so ba. Ba irin yadda zuciyarka take so ba. Ka zo za ka ce Allahu Akbar a sallarka, to ka karkaɗe wa zuciyarka kallon wani abu na duniya ta tinkari Allah. Kama umirt, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din. Ya ce wa manta haka kuma ka tsaya da duk wanda yake tuba, ya yawaita tuba, ka tsaya ka dinka mu'amala tare da shi. Saboda mutumin da yake istighfari arziki ne a cikin al'umma. Sau tari idan Allah zai saukar da azaba, in ya duba ga wani sai ya tuba da Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, sai ya fasa saboda wanda da yake istighfari a cikin al'umma. Ce wala ta daga, kar ka dinga jin isa, ka dinga daga jin girman kanka, kana jin kai isasshe ne. Babu girma, babu dagawa ga wanda ya zama to asalin sarwa ne, ƙarshensa kuma gawa ne. Wanda inda zai samu kwanaki 4, 5 ko 8 kai ko 7 a cikin kabari da za a bude shi, subhanallahi, ba zai gani. Wanda idan har Allah ya sa mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, wallahi za a sa shi a kabari sama da shekara 50 ko 100 ko 1000. Kana buɗe shi a kabarin yadda ka san wanda ya kwanta yake yin bacci, haka za ka same shi, haka za ka same. Saboda menene? Allah ya gaya mana, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, tunda dama kafin mutum ya kai maqamul iman sai ya fada maqamul khawf, dun tsoron Allah. Sai yake hana zuciyarsa irin abin da take so. Allah ya ce to mu kuma sa wannan aljanna ce. To shi kuma irin wannan wuta ba za ta ci shi ba, sannan ƙasa ma ba za ta ci shi ba. Ƙasa ma ba za ta ci shi ba. Ko dai da gaske. Ya ce wala tadaga innahu bima ta'maluna basir. Allah yana kallon abin da kuke aikata. Shine sai ke gaya mana fali zalika fad'a,
wastaqim kama umirt wala tattabi ahwa'ahum ce saboda haka ne aka baka umarni kawai ka samu istiqama ka tsaya akan daidai kar wani abu isa ka sauka daga kan koyarwa Allah subhanahu wataala koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada wani abu isa ka sauka daga kai kuma kada ka dinka bibiyar son zuciyar ɗan duniya. Wannan abun wallahi azimi da za mu fahimci rayuwar addinin musulunci al'umma ce wacce take marhuma mai jin kantunanta. Ɗazu muna magana akan waƙe irin rayuwar ga wani bawan Allah, magana ce kwarai da gaske ta sosa zuciya. Akwai tsarin da ake na gidan marayu da ake bawa ɓangaren al'ummar musulmi da ɓangaren wanda ba musulmi ba. Idan sun kai wani adadi kamar mutum 10 za a je a ɗiba mutum 5 a ba musulmi, mutum 5 a ba wanda suke ba musulmi ba. To su wanda ba musulmi ba su je su karɓi mutum 5 ɗinsu. In suka karɓa dama mafi yawancin yaran nan da ake maganar marayu irin wanda ake zanta a titi ne anya za a je a rene su sai su je su ɗauka su raune su tun yana ƙarami a rene shi ya zama iya tafiya ya yi rarrafe ga makaranta. Sannan mu ba za mu je mu karɓa ba, sannan sai su sake kowa su karɓo wancan biyar ɗin da mu je mun karɓa ba su ƙara a nasu su je su ci gaba da bashi kulawa ana ta tafiya zai zama to yaron ya girma an kai shi sun sa shi a makaranta duk abin da yake bukata na rayuwa su ne masa shi sun samu masa da mahalli sun samu masa da makaranta ya gama firamare ya gama secondary ya je jami'a ya gama har su nema masa aiki. Kuma babban abin da zai baka mamaki a cikin al'ummarmu yau da za ka je ka ɗauko irin wannan ka shigo da shi cikin al'ummarmu kalamai kadai sai ya sa shi ya gudu ya baka, ko da yana samun abin da yake samu a gurinka tsangwama, ai bai da uwa, ai bai da uba, ai bai da kaza zaka wannan ba ɗabi'a musulunci bace ba wallahi alazim. Abin akwai ciwo kwarai da gaske, babu mu'amala. Kuma addinin musulunci guddanarsa mu'amala ce. Al-islam inna ma bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. Annabi ya ce ni an turo ni da dan cika kyawun dabi'u. Yanzu irin wancan da ake bada rabon su ne musulmi ba su je sun ɗibo ba, saboda menene kar ka kawo an san ba naka bane yana girma har ma ba ma wannan ba ma a cikin anguwa idan aka samu wanda yake da akasin zuri'a sai kaga yana girma ne ana tanadin sharrin rayuwarsa da ya gina a baya yana kaiwa wani manzali to sai amfani da wancan shekarun baya a duka faɗin maganganu muna na kai. Ina musulunci zai ba da umarni da wannan abu? Wallahi ba musulunci bane. Da ake magana zamanin jahiliya ba komai bane jahiliya, ba rashin sani bane ba. Hasali ma jahiliya suna da abubuwan da wanda mafi yawancin mutanen mu sun rasa shi ba su da shi. Abin da ake nufin jahiliya shine rayuwar wauta da gidadanci da tumasanci da dunkurkimanci, shine gundarin abin da ake nufi jahiliya. Irin wannan ɗabi'a wallahi shine jahiliya. To me aka rasa? Yuna man zamanin jahiliya kawai kana zuwa ana cewa na ai dan dangin kaza ne shikenan ya zama mutum, amma in ba dan dangin kaza bane kawai ba mutum bane. Ai wannan wauta ce. Mutum ne shi, wala kad karramna bani adam nan da Allah ya faɗa kenan ta tashi a banza. Allah shi kiyaye. Haka Allah subhanahu wataala ya ce kada ka bi son zuciyarsu. Allah yana ce kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiru. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah kadai ni fa mutum ne mithlukum sallallahu alaihi wasallam, ni mutum ne irin ku, amma yuha ilayya kuma sai wannan ayin fi'ilin gaba sai bambanta sallallahu alaihi wasallam, shi mutum ne irin ku amma ana yin wahayi a gare shi. To kaga kenan ya bambanta da sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ane masa wahayi wake wahayi. To kaga wanda ake wahayi shi bashariyar sa irin tasa ce, wanda zai iya daukan wahayi. Annama ilahukum ilahun wahid, ku sani abun bauta ne kwade tak. Fastaqimu ilaihi, ku tsayu gare shi, wastaghfiru, ku dinka neman gafara, ma'ana ku tsayi a gaban Allah. Na ce ku zo a gaban Allah ba wani guri ne zaka je ka kebance ka zai a gaban Allah ba, a'a. Ta iya yiwuwa ma kana tare da shi subhanahu wa ta'ala, tunda ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ya fi kusanci da kai fiye da jijiyar wuyanka. Shi din yana kawai ka dinga jin wannan din a ranka.
dinka jin wannan din a ranka idan har ba za ka iya kaiwa maqamin an ta'budu Allah ka annaka tarahu to wannan maqamul islam sannan sai ko maqami na al-ihsan shi kuma maqami na al-ihsan shine mutum zai koma yana bautawa Allah kamar gashi yana kallonsa idan imaninka da tsananin binka da Allah subhanahu wata'ala da tsananin nacewarka bin sunnar da fana'inka cikin manzon Allah bai kai ka dinga bauta Allah kana ganinsa ba sai ka dinga bauta masa kana jin a jikin ruhinka Allah na ganinka kana Allahu akbar kana jin tamkar ga Allah na kallonka kana magana da shi alhamdulillahi rabbil alamin hamidani abdi arrahmanir rahim athna alayya abdi haka ka dinka jiyo kanka ruhinka wannan abu to idan ba za ka iya yin wannan ba ke ka wuce maqamul islam dama duk wancan ayyuka na zahiri kowa da shi ya san ka kai ne mai haƙuri kai ne mai kaza duk ba da ayyabe ka dabbaka maqamul islam sannan kuma kai ba a san ka bangaren sabon Allah ba gurin na zahiri ka dabbaka maka ka zo bangaren zuciya ma ka yaƙe ta kuma ka yi tafiyar da zai zama to kana jin ya kaga subhanahu wata'ala Allah yasa wani ayi ke gaya mana kulullah thumma darhum fi khawdihim yal'abun kawai ka tsaya ce Allah ka sa gaba sannan halittu ka basu cikin warginsu suna kutsa su ta yi abubuwansu ka basu alhamdulillah da mu goshi yana Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani sai annabi ke cewa za ka ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bi islami din ci ya dandani zaƙin imani wanda ya da Allah shine ubangijinsa kuma addinin musulunci shine addininsa kuma sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine manzansa ba wai yayi imani irin imani da ne bayani a takeice kansa sannan addinin musulunci duk inda aka ganshi yana dabbaka musulunci yace kai wancan hakika musulmi ne duk inda aka ganshi zai tuna wa bayin Allah an gane sannan kuma ya yadda manzan Allah shi ne manzansa duk inda za a gashi shi abin koyarsa annabi wannan shi na to wanda ya kai wannan matakin ya ɗanɗan zaƙin imani na alhamdulillah